yadda muke ta ba da shawara akan yadda za ku rabu da timbi, da yawa kuna ta turo wasiƙu da tambayoyi yadda za ku rabu da timbi. To yau muna ta ƙoƙari muna nuna muku yadda za ku rabu da timbi cikin kwanciyar hankali. Amma rabuwa da timbi, training kaɗai ba zai sa a rabu da timbi ba, sai an gyara abinci. Training kaɗai ba zai rabu da timbi ba, sai an gyara abinci. Musamman masu cin abinci su cika cikinsu tab akwai matsala. Dole sai an saisaita abinci, an raba ciki kashi uku: abinci, abin sha, sannan abin iska. A yi ƙoƙari a daina cin abinci da daddare ana kwantawa. Yana ɗaya daga cikin abin da yake haifan mana da timbi. Idan aka gyara wannan, aka yi training, ba sai an sha magani ba. Da yawa mutane suna ta ƙoƙari in ƙiba ta yi musu yawa su ce za su sha magani domin su rame. Shan magani yana da muhimmanci, to amma akwai tashi matsalolin daga ƙarshe. Amma training in dai za a yi shi yadda ya kamata, za a rabu da timbi cikin kwanciyar hankali. Musamman wanda suke bibiyan mu, in Allah ya yarda, in dai za ku bi wannan tashar, za ta yi ƙoƙari ta taimaka muku yadda za ku rabu da timbi a ɗakin ku ba tare da kun fita wajen motsa jiki ba. Yanzu ku biyo mu. Kamar yadda na faɗa, na ce za mu ɗora. Akwai wanda za a ga cewa in za su yi wanka, timbin ya sauko wajen malafa uku, ma'ana kashi uku. A wanke nan, a wanke a nan. To in Allah ya yarda, in dai za a yi wannan training ɗin, wannan waje zai saɓe sosai. Amma duk da haka muna ba da shawara a ringa yawaita tafiya a ƙasa. A daina hawa abin hawa, a daidaita sau, keke napep, mota, babura, gwara ma keke ya fi muhimmanci akan wa'annan abubuwan. A yi ƙoƙari a ringa tafiyar ƙasa, yana taimakawa wajen rabu da timbi. A yi ƙoƙari a ringa tafiyar ƙasa, yana taimakawa sai training. To hajiya, kamar jiya abin da muka faɗa za mu kwanta, to mu kwanta. Kin kwanta haka, ƙafar ba miƙe ta zaki ba, sai ki ɗan lankwasa ƙafar. Yawwa, kin lankwasa ƙafar ko hajiya? To wannan hannun haɗe shi, riƙe shi da kyau. Idan kika riƙe shi da kyau, za mu taso, za mu taɓa ƙafafuwanmu. In ba za ki iya taɓa ƙafafuwanki ba, sai ki taɓa gwiwoyinki. In ba za ki iya gwiwoyinki ba, kaɗan muke so mu rabu da ƙasa. Amma yanzu mu fara yadda za mu taɓa ƙafafuwa, sannan mu dawo gwiwa, sannan mu riƙe. Kin ga yadda na yi ko? Kin riƙe. To yanzu za mu tashi. Bismillah. Ku taso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sai mu huta. To na biyu, hajiya, iya gwiwa za mu taɓa. Iya gwiwa ki hannunki, tunda hannunki ba zai kai can ba, ƙiba ta yi yawa. An ci nama, an ci menene ya yi yawa. To riƙe hannun. To za mu fara, iya cinyanmu za mu taɓa. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sai mu huta. To hajiya, idan ba za ki iya ba, ga yadda za a yi. Sai ki sa yaro a gida ko mai gidanki ya riƙe ki. To mu kwanta. Kin ga inda kika kwanta? To shi mai gida idan ya zo, ko ya riƙe nan ƙafar, ko ya riƙe miki nan wajen, sai ya taso hannunki ya ringa taɓa kafaɗinsa. To za mu fara. To taso hajiya, taso hannunka ya taɓa kafaɗata. Kin ga 1 ko? Yawwa hajiya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To za mu juya ɗaya ɓarin hajiya. To hajiya, ki kula da yadda zan riƙe ki, mai gidan sai ya riƙe ki. Hajiya, ki kula, mai gidan zai danne, ko ki sa wani yaro ya danne ƙafar, ya danne nan. Yanzu hannunsa zai ringa tasowa yana taɓa kafaɗata. To mu je hajiya. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 8 9 10. Masha Allah hajiya huta. To yanzu hajiya iya gwiwa za a taɓa kawai mu je. Kaɗan za ki taso ya ƙara taɓa kafaɗar. To mu je hajiya, bismillah, ku taso 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Masha Allah. Yau hajiya kin ga wannan ko? To hajiya za mu ƙara. Yanzu rike nan ɗinki. Kin rike? To za mu tafi ƙasa za mu ɗago. Kash hajiya za mu fara, lokaci yana hararata. Ku biyo ni gobe insha Allah ku ga yadda za mu ci gaba da yin wannan. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.